an ce kai ka bada auren Sumayya Lukman. Ƙwarai. Kai ka bayar? Ƙwarai. Oke, Lukman na taya ka da murna. Be possible. No. Sumayya an ce ta cika ba Baba Rabi sarkin fusan Lukman akan Prezo. To, ni ya zan yi? Ki bari wannan abin ya dame ki. To, Lukman baban Prezo ya ƙara ƙarfafa ma gwiwa. Ajiya babba ya kamata yanzu a ce bakin haƙura. Saboda me? Lukman din ta zaɓa? To kin ji ko? Na rasa me Lukman ya gani a wannan gidan. Kamar ya? Kai ba auren jari ba. Kai ba auren kyau ba. To. Gaskiya Hajiya ni gaskiya Sumayya magana ta Allah Sumayya. Kai, ana magana. No.